har ana magana kishi da san ƙasa, to da magarawa ƙarshe ne. Basa irin goyon bayan da gwamnatin CNSP ta samu a ƙasar jamhuriyar Nijar, Zandar tana daga cikin sauhun gaba-gaba wanda suka nuna goyon bayan su a fili. A wannan nuna goyon baya da kuma zagaye na rangadi da shugaba General Darmi Abdulrahman Chani yake a faɗin ƙasa, a yau da magaram za ta amshi bakuncin shugaban. Bayan da ya kai ziyara wasu jihohi, a yanzu lokaci ne na jihar da magaram. 'Yan kasuwa na jihar da magaram sun yi wani shiri na musamman domin fitar da jihar da magaram kunya. Wato akasin yadda aka yi a wasu jihohi, wannan na musamman ne kuma ya sha bamban da na wasu jihohin. Ba shakka kowace jiha ta nuna iya kokarinta da abin da za ta iya, wanda ya sha bamban da na wata jiha, amma fa idan ana magana karamci da san ƙasa da kishin ƙasa, to da magaram ƙarshe ce. Makalli wannan bidiyon maga irin shirin da aka yi ma shugaba General Darmi Abdulrahman Chani, wanda a ranar yau 15 ga wannan watan idan Allah ya nufa da marice shugaban zai samu damar ƙarasawa cikin garin da magaram kamar yadda aka tsara. Gobe kuma zai jagoranci babban taro wanda za a yi a hilin kokowa kamar yadda aka saba ko kamar yadda aka gudanar a wasu a wani mataki ne na nuna kishin jiha. Haɗakar ƙungiyoyin 'yan kasuwar na jihar da magaram suka yi jan namijin ƙoƙarin don nuna kyakkyawan tarbe ga shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar General Darme da zai sallamo ma birnin da magaram a rangadin da yake yi na jiha zuwa jiha. Suka haɗa tilin bahunan na shinkafa da kuma kwalaye na maka da kuma katan-katan na man girki da kuma lemun sha ko ji iri daban-daban da tilin ruwan sha musamman ma na awa, bayan tilin garke na raguna da kuma manya-manyan marika da zimmar ba da gudunmuwarsu don yankawa tawagar jami'an tsaron da ke rakiyar ta shugaban kasar jamhuriyar Nijar General Darme Abdulrahman Chani, musamman a lokacin da suka shigo birnin da magaram. Kuma Ado Mamman, sakatare na konsila ta 'yan kasuwa, da ke bayyana dalilansu na yin hakan, da tuni aka tabbatar da cewa wannan al'amari ne na kishin jiha, cewa ya yi. Duka abubuwan da kuka gani yanzu mun gwada ƙarhi ne na 'yan kasuwa suka hada. Wannan abin da suka hada in Allah yarda da sunanmu da sunan Sultan da Magaram za mu je mu kai shi hannun gubernar na jiha, mu kai shi mu meƙa me, kuma shi ne zai haɗi ya orante ga yadda za mu yi ga yadda za mu yi, saboda bakinmu su zo su shigo lahiya su fita lahiya, babu yunwa babu ishirwa cikin annashuwa. Kuma wannan abin da muka yi shi in Allah ya da sunan sarkinmu na jiha sarki da magaram, muna gayyata kowa da kowa ya huto da matanmu da ɗiyanmu da ƙanuwanmu mu tarbi shugaban ƙasa saboda mu huta kuma jihar da magaram. Yanda ya shigo jiha, Allah kawo shi lahiya, ya ida duka abubuwan da zai lahiya, kuma ya huta hale koma gida lahiya. Mamman Wari shine sarki na 'yan kasuwa, ya ƙara tabbatar da cewa lalle kam a wannan karan 'yan kasuwar fa sun yi abin da ya dace. Dangance da wannan taro da za a yi, shugaban ƙasa zai zo nan da magaran, 'yan kasuwa suka yi kira, suka ba mu shawara, suka ce mu zo mu taru mu san abin da za a yi. Wannan baƙi da za su zo, in Allah ya su zo lafiya su koma lafiya. Muka je muka gaya malamanmu tare da 'yan kasuwa, muka gaya sarkin da magaran, muka je aka shiga roƙon Allah, Allah sa a taron nan lafiya a ƙare lafiya. Kuma bayan wannan suka gama dukiya, suka kawo suka ce kada wannan mutanen da suka zo nan su yunwa. In Allah yi, kar wani ya ji yunwa, kar wani ya ji shirwa. Wannan 'yan kasuwa muna musu godiya, Allah saka musu da alkhairi, Allah saka musu da alkhairi. Tunda muke mu taba ganin ba haɗin kai da suka bada irin wannan haɗin kan da aka yi. Abin da zamu ce Allah musu albarka. A huto tarbe yanzu karfe 3 za a huta, za ta yi tarbe. Kuma goben Allah kai mu karfe 9 zuwa daga karfe 8 a cika stade. Kowa da kowa, mace namiji ba hai 'yan kasuwa ba, kowa da kowa na gari, garinmu ya huta kumya. Saboda da an yi kira a ce in an leka a ce dai a nan Nijar babu inda aka yi taro mai kyau, tsari mai kyau, bai yunwa ba ishirwa irin da magaran. Yana da kyau dai al'ummar ta birnin da magaran su karba kiran irin wannan na 'yan kasuwar na hutawa da fifi domin tarbar shugaban kasar ta jamhuriyar Nijar. Premier Minister Ali Lamin Mohammed Zain, Minister da Economy and Finance, shi ma ya samu karasawa mahaifar shi Zandar domin a yi wannan gagarumin biki da sahanin shi. A ranar jiya Juma'a, shugaban gwamnatin
ya tattara duka abin da yake a babban birnin ƙasa ya dawo mahaifar shi da Magaram domin shi ma a tarbe shugaban ƙasa a gudanar da gagarumin taro da shi a matsayin shi na ɗan jihar da Magaram kuma a matsayin shi na mai kishin ƙasa. Ya ce ba za a yi abu babu shi ba, wato ya zo jihar da Magaram domin shi ma wannan taro ya zama daga cikin wanda za su jagoranci shi, kuma akwai babban jawabi da shi kan shi firaministan zai gabatar kamar yadda wasu ministoci ko kuma wasu gwamnoni ko kuma wasu manyan gari suka yi a lokacin jihar su. Yana da kyau mu sanya ido kuma mu kashe kunnuwa maga irin wainar da za a toya a jihar da Magaram, kuma jihar da Magaram ta shirya abubuwa wanda za ta ba duniya mamaki wanda ya sha bamban da na sauran jihohi. Abin da ya fi dacewa a matsayinka na wanda ba za ka samu damar halarta wannan gagarumi ba shine kada ka bari salularka ta yi nisa da kai, ka kasance da jihar Zandar TV Benchcard, domin ina mai tabbatar maka kai da wanda aka yi abin a gaban shi ba za a samu wani bambanci ba. Ta yi ma idan har yana da shagalta ko kuma yawan surutu to za ka yi shi fahimtar abubuwan da aka yi a wannan zauri. Wannan babban abu ne kuma wannan muhimmin abu ne, saboda haka kada ku bari a baku labari, ku kasa ku raka ku tsare ku jira wannan babban biki, babban abu, wato abu namu maganin akwabe mu. Jihar Zandar, tashar Zandar, al'ummar Niger, wannan amana ce, babu abin da zai hana mu ga ci gaban kasar mu da yardar Allah.